Mawaƙin Najeriya kuma fitacce a duniya Davido ya yi zazzafan martani ga mawaƙi Kahutu Rarara bayan da ya saki bidiyo. Davido ya yi martanin ne ga Rarara bayan da ya soki ra'ayoyin Davido na sanya sunayen 'yan makaranta a Amurka. Abinda Davido ya mana dabbanci ne, da Davido da masu irin tunaninsa duk ne aka ce halin dabbobi ne suke yi. Ya Davido za ka je kana promoting 'yan ansaru, kana promoting 'yan ta'adda. Ya za ka je ka ɗauki sirrin Najeriya, sirrin mu na cikin gida ka ɗauka kai mana duniya. Me za ku samu? Me za ka samu a wannan? Duk wani content. Davido ya mai da zazzafan martani ga Rarara bayan bidiyon da ya saki a online. Lalle ne bai kamata kowane ɗan Najeriya ya shiru ba game da matsalar rashin tsaro da take addabar al'ummar ƙasar, ko kuma ya hana wasu bayyana ra'ayoyinsu a fili. Babban mawaƙin duniya Davido ya ƙara da cewa nuna son zuciya da fifita son rai ko na siyasa da fifita son zuciya sama da manufofin al'umma ba wani abin alfahari ba ne. Ka zama mai kishin ƙasa, ka daina fifita siyasa akan gaskiya, kuma ka ji tsoron Allah a duk abin da kake yi. Davido ya ba da wannan zazzafar martanin ne ga Rarara bayan da yake ƙoƙarin kare. Ga cikakken bayanin da Rarara ya yi da ya sa Davido ya yi wannan martani. Ta'ala wa barakatuhu, ya al'ummar duniya, masoya nesa da kusa, musamman in Najeriya, ina ma kowa fatan alkhairi. Jama'a da Allah ku yi hakuri, yau na zo da irin abin da ban saba zuwa da shi ba. Ni kusan ban saba zuwa martani ba, amma a wannan gabar abin da Davido ya mana dabbanci ne. Da Davido da masu irin tunaninsa duk ne aka ce halin dabbobi ne suke yi. Ya Davido za ka je kana promoting 'yan ansaru, kana promoting 'yan ta'adda. Ya za ka je ka ɗauki sirrin Najeriya, sirrin mu na cikin gida ka ɗauka kai mana duniya. Me za ku samu? Me za ka samu a wannan? Duk wani content creator wanda zai zama yana irin halin Davido na promoting 'yan ta'adda, wallahi ku ce mai da ƙasar nan baya. Davido ya ɗauki sunan yara wanda ibtila'i ya same su a Oyo, aka sace su, ya rubuta sunan yaran a jikin tutar Najeriya ko a jikin bajin Najeriya, ya tafi Amurka yana yadawa. To me ya riba shi? Me zai samu a wannan abun? Ko dan dai kawai mai aikata ya mai da abu siyasa, ya mai da tsaro siyasa kenan. Dan kanin ubanka yana takara a cikin mai aikata a cikin Accord, shi kuma Tinubu na mulki a APC, shikenan ya zama laifi sai ka ce wai dole yanzu lokacin kamfen din kanin babanka yayi, dole sai ka taimake shi, kuma in zaka taimakai da matsalar tsaro zaka me aka cewa zaka yi campaign. Duk ma wani dan siyasa da yake campaign da matsalar tsaro wallahi ma hukaci ne, dan bai san me ake nufi da wani abun ba. Abun da Davido yayi fa daidai da zanin uwar shi ne ya kwance, ya dauki hoto ya tafi America, World Cup duk duniya kowa ya gani, yace ga zanin uwar shi ya kwance a zo a taimaka a daure mata. Wani irin hauka ne wannan? Ga mai hankali ka auna ga hankali yayi ko rashin hankali. Hidimar tsaro ba hidima wacce wadda me aka ce zaka shiga karan gatsai, dole sai ka tsaya an gaya maka me aka ciki ko ko a ina ake. Davido ka san dalilin ɗaukar waɗannan yaran waɗanda aka ba hidima wacce wadda me aka ce zaka shiga karan gatsai, dole sai ka tsaya an gaya maka me aka ciki ko ko a ina ake. Davido ka san dalilin ɗaukar waɗannan yaran waɗanda aka kinafi da su. Yan kidnapping ne ko kuma yan ta'adda ne manya aka kawo musu mutanensu, suka yi mutanen suna hannu, sai suka ce bari su yi garkuwa da wayannan kananan yaran, in sun an kama to me aka za a sako musu mutanensu. Da aka zo gurin shugaban kasa da jami'an tsaron Najeriya suka haɗa kai suka ce ba za a saki yan ta'addan nan ba, kuma wancan yaran sai an kwato su. To muna wannan kamar fa da bidiyo zai mana wannan cin mutuncin. To bari in gaya muku, ni a tunani na yanzu ma da bidiyo dan asarin ne, da kake ta'adda ne, saboda wannan babban ta'addanci ne, ya ma kasar mu ta'addanci, ya dauki sirrin kasar mu ya je ya kai, kuma ƙarya yake ya sani, saboda kai baka sai yanzu ka je China ba, ko TV in za ka kalla abinda ake so kalla shi za ka kalla, ko kuma ka je Google ba za ka sauke ba, ka je Korea ka ce za ka yi wannan abu, kai ka je ba America ba ce karshen mawaka, ka je America. Davido a bisa martanin da ya kai ma Rarara, kuma sun yi Allah wadai da martanin da Davido ya samu bayan da ya faɗi gaskiya ga bakin mawaƙi Rarara. 'Yan Najeriya sun yi Allah wadai da maganganun da Rarara ya yi kan Davido dan ya fito domin kare